bangane kana neman yanci ba da shugaban kasa shike ban cazo cazo jina da nake saye yanzu ina caji wata ran tabo ne ba wani yancin da yake nema shi shugaban kasa shike bani cazo jin ko shike ban kudin san cazo jina nake caji kana da magana wai yanci yanci shugaban kasa ya dade bai zo yasa aka kama ni ba a turo min mutaliya.